siffar kamala za mu faɗi guda ɗaya shine duk abin da ya zo ka san kana da rawar da za ka taka ko menene haka mumini yake. Zan iya hana da hannuna, zan je in hana. In na hana fitinar da za ta faru tafi wannan shikenan. Zan hana da baki, ban isa ba. In na hana fitinar, zan ƙi a zuciyata, zan sa goshina in kai ƙararsa gurin Allah. Bari ka ji akasin wannan. Shine duk abin da ya faru a cikin al'umma sai ka nemo laifin waye. Wa za ka zarga, wa za ka zaga. Sai ya zama ana yin laifi, kai kuma kana zagin wasu, kai ma ka zama mai laifi baka sani ba. Wannan da kake zagi baka san shi wani ƙoƙari yake tsakaninsa da mahaliccinsa ba. Da yawa muna ganin wani matsayinsa ya ɗaga, kamar zai iya do and undo, kamar yana da kun fayakun. Amma wallahi in ka je za ka ga rawar da zai iya takawa bata taka kara ta karya ba. Kuma wani yana exhausting, wallahi wani yana kokari ma gurin kura rawar da zai taka. Wani yake cewa bai taba sanin kokarin babansu ba sai da ya aure. Shi da gaba ɗaya gani yake babansu bai hikima ba, da kaza ya kamata. Wata mata ce ashe in mun wahala take sha, auren fa ko shekara ba ta yi ba, azumi ya zo ta kasa bacci, ta goyi za ta yi abincin sahur, za ta yi ta ce Allah sarki umma a shekara. Wallahi yan uwa masu albarka, mu kalli abin nan ta wannan fuskar. Wa'annan matsalolin da muke ciki, wani lokacin Allah ka fi gwamnan garinku damar gyara wannan abu. Yadda zuciyarka take da tsarki din nan, kuma kake da jin ciwon an yi abin ba daidai ba. Allah in ka dirfafi roƙon Allah, ka dirfafi faɗakar da ƴan uwanka, ma rage mugun baki akan wannan, za ku sha mamakin me zai faru. Wancan satin na ga muna tattauna da Bashar akan matsalar tsaro. Wallahi sai irin wani abu ne ya faru, sai ake ta cewa ba komai za a dinga ɗora gwamnati alaki ba. Aka ce mazauna wannan yankin akwai wata rawa da za su taka, wadda za su taimaka a daƙile wasu abubuwan daban-daban. Haka muke tattauna tare da shi, amma yanzu kowa an fi kallon gwamnati da sauran. To wallahi in dai zani haka, either of the two, ko yaran nan su shiryu, ko Allah ya amintar da kai. Ma sauraro mu fahimci wannan. Duk sanda ka ga barna duk girmanta, idan ka yi abin da za ka iya a cikin uku da ma'aiki ya faɗa, either of the two, ɗayan biyu zai faru. Ko barnar ta gyaru, ko Allah ya amintar da kai da haularka. Mu kalli isar annabi Musa da Haidar. Bango suka gani zai waɗi, sun je garin an ƙi karɓar baƙuntarsu, ma'ana mutanen garin ba mutanen ƙwarai ba ne, sun ƙi karɓar baƙuntarsu. Suka fito suka ga bango yuri da an yanƙazafa a kama, suka ga zai waɗi sai suka tsaye da shi. Da ya tashi faɗar hujjoji sai ce babansu mutumin kirki ne. Yaran kaga a cikin garin ba mutanen kirki ba ne, amma shi babansu ya zama mutumin kirki. Da ya zama mutumin kirki, Allah ya kiyaye shi, ya ba da shaidar shi na gari ne, sannan ya kiyaye haularsa. Baya raye, amma Allah ya kiyaye mar gobansa daga zaluncin azzaliman.